Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hello, welcome back to my YouTube channel Makaranta TV. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Mun dawo da darasin mu na Turanci insha Allah. Kada ku manta da subscribe, da like, da share saboda wasu su samu. Good morning, ina kwana, good morning sir, ina kwana mai gida. Can you please spell the word? Dan Allah zaka iya nuna min harfan kalmar. Do you agree? Ka amince? Do you agree? Ka amince? Can you please write it down? Dan Allah zaka iya rubuta shi? I don't understand. What do you mean? Ban fahimci me kake nufi ba. I don't understand. What do you mean? Can you please speak a bit slow? Dan Allah zaka iya magana a hankali? Can you please speak a bit slow? Can you please speak a bit slow? Dan Allah zaka iya magana a hankali? You are right. Gaskiyanka. You are right. I don't think that I have done anything wrong. Ban tsammanin nayi kowane abu da ba daidai ba. Okay, this is last lesson. Wannan shine ƙarshen lesson din namu. Kada ku manta da subscribe da sharing samun shirye-shiryenmu a Makaranta TV. Ina ma kowa fatan alheri. An gode, thank you.